Hi, in this video, assalamu alaikum. A wannan video din zamu koyi two digit multiplication. Ma'ana nambobi guda biyu za ka tamu su da juna ɗaya biyu sai mu ce two digit. Ɗaya biyu two digit. Idan mai kallo kaga irin wannan abun da za ka yi a makaranta mun koyi cewa mu yi 4 times 5 mu saka 0 mu yi kari mu ta tafiya haka daga hagu. Mai kallo muna so ka sani tafiya ta gaban ka kana kallo ya fi sauƙi fiye da tafiya ta bayan ka. Ma'ana da ka tafi ta gaba kana kallo da ka koma da baya baya wanne fi wahala, to haka shi ma a maths. Wannan da muka koya a makaranta ta baya muke yi ta fi wahala. A yau za mu koyar da kai tafiya ta gaba. Sai ka ce to ka raba su don ka samu aikin ka ya sauƙi. 25 25 sai ka saka plus a tsakanin su. Shi ma na ƙasan 24 shi ma dai 24. To mai kallo bayan ka raba su 20 ka ware ta daban 5 daban sai ka saka plus, haka shi ma na ƙasan ka masa haka. Abin da za ka yi ba ka ɗauki duk abin da yake cikin nan ka yi times ɗinsa da abin da yake cikin nan. Mu fara daga nan sai ka ce to 2 times 2 kana da 4 sai ka zo ka rubuta 4 ɗinka. To a nan akwai 0 ɗaya biyu sai ka kawo 0 nan ka ɗaya biyu. Yanzu wannan 20 ɗin ka gama da wannan saura wancan. Sai ka ce to 2 times 5 kana da 10, amma akwai 0 a nan. 0 ka da yake nan ka kawo sa, sai kuma ka samu 10 ka kawo 10 ɗinka. Ka gama da 20 yanzu ka gama da duk abin da yake cikin nan saura 4. Shi ma za ka ɗauke shi kai times ɗinsa da duk abin da yake cikin bracket ɗinka. Sai ka ce 4 times 2 kana da 8. Akwai 0, kar ka manta ka saita 0 nan ka. 0 kana da 8 sanyi 8 ɗinka. Sai ka ce 4 times 5 shi kuma za ka samu 20. Ai 4 sau 5 ko 5 sau 4 kai 5 1 5 2 5 3 5 4 sai ka tara su da juna za ka samu 20. To 20 ɗinka shi ma ka sanya shi a nan. Sai ka zo ka bayan ka haka sai ka tara su da juna. In ka zo nan 0 a tara da 0 da 0 kana da 0 ka gama da shi. Sai mu ce 0 plus 0 kana da 0 to 8 plus 2 takwas a tara da biyu za ka samu 10. To kar ka manta haka yake, to ka sanya 0 ka. Ɗayan kan nan sai ka ɗauke shi ka kawo sana sai ka ce to 1 plus 5 kana da 1 plus 4 nake nufi. Ɗaya a tara da 4 za ka samu 5 plus 1 kana da 6. Kenan 25 times 24 zai baka 600. Mai kallo idan har wannan bidiyo ya burge ka, ka danna mana ƙararrawa domin samun irin waɗannan bidiyoyin masu biyowa.